Masoyi, masoyi, masoyi. Daga faruwa ake kaddara rayuwa, idan babu kai ta yaya zan rayuwa masoyi. Faruwa ake kaddara rayuwa, idan babu kai ta yaya zan rayuwa masoyi. Subhanallah ya dagawar mai hawa, ya wanda shi ka yaye mana dawa. Da wadatar ka muke samun karuwa a cikin abin da ruhin muka rayuwa. Allah ka dada salatin ka ga mai gida, adadin abin da zatin ka ka harada. Alaisa bai shigar su a jaddada a cikin amincin rabauta a mai gida. Idai da Fadima aka samar da ni, cutar jiki da raya kamun magani. Na tabbata babu mai iya kawai da ni, da ummace ta yarje min zamani. Shawutin na a fadar ka shigo da ni, duk da na yi kankani shewu tafi da ni. Ka kai ni gun masoyin ka farin gani, Amudu wannan da baya gunaguni. Rahama rayuwa bata raya ka ba, kuma lokaci bayana ka abin ka ba. Bashe abin ma da kanka garanta ba, shi wani kawai ina san kawa uba. Aban shehu uban Ahmadu mai yabo, shehu san ka ni ya ishe ni cika rabo. Abba wallahi da ku muka tsallake tabo, ruhinmu ya yi ado da hakikar rabo. Salamu alaika ya kofar saduwa, shugaba muna cikin tarin damuwa. Na san da kaya ke dauke gishirwa, ku tafi da wanga yanayi mai faruwa. Ya mai rabar rabauta kai ne uwa, kai ne uba karan da muka yi jituwa. Ban bar gabar lahirarin saiwa, lalle ga duniya mara tabbatattuwa. Ina farin ciki na tuna da kai, na kan ji babu kowa sai ni da kai. Shadari cikin kaya da wuke sha makai, na kan zanta zantuka na ni da kai. Kadai ci bai da mun fata yi ko kaɗan, saboda abin da ka zo daga gunka na daba. Ruwi kan ni mawuta kai da lalamin, soyayya kan da fata sadina nan da nan. Wata ran na kan dariya cikin kare, wata ran na kan yi kuka domin kare. Cuta da magani na ga wani raka ne, wabillahi shugaba ni bawanka ne. Na jin daɗi in yi abu saboda kai, a ce dan annabi in ce na baka kai. Wallahi masoyi na ji da kai, ga ƙarin san ka fiye da yadda na so na kai. Yanayin dare ya kan so min ne da kai, daga safiya na kewayewa da kai. Uzirin da zani rera yawa ne wa kai, Ahmadu ka ƙara hore mun kai da kai. Barka da yanzu barka da shugaba, ba san ka ba maza gane sarka ba. Allah bai yi barcan hannunka ba, kai ne abin da ba a san farkonsa ba. Ƙarshe tana da burin riskar ka ne, da ta samu yarda da yarjewar ka ne. Ruhin da duya mutu alkawarin ka ne, ceto a rayuwar gaba ikon ka ne. An kaso daga shirin ka mujitta ba, maganar ka ce karatu a karanta ba. Nunin ka hankali ba ya hankalta ba, imanin makusanta ne a kan gaba. Mai kira yana kira ya kai dalwara, tabbacin abin da ruhin muka kaddara. Ka amsa mana nutsuwa mun tattara, imaninmu da ku mai kogon hira. Sarki muki musayuwar kakare kare, ba inda aka raba maka kai kulli ne. Allah yana faɗin kaidin nasa ne, kai ma kana faɗin Allah
Allah naka ne kai yadda duka so in ji matabbaci izininsa ne wa kai babu matogaci kai kuma ka kyautata tun daga shadaci samun ka zuciya ke ta kula bici waya tsakanin garabu da abu ne rantsuwar ubangiji duka cikinka ne in ya zo da sharaɗin janasa gare shi ne in ya kalli na kaza ya jiye nasa ne ya martaba daraja ta katin filazal ya tara maka koma ya wadal jalal ba wanda zai ketare maka ya kamala Allah ya dude shi sharadi ne a jalla jarum takarka cikin aikin kare da sarar kuke faɗin kai gwarzan sane tsayawar ka yayin kira kadarin ka ne dairar da ka kasantu tumakiyan ka ne sannu shugaba sannu dole mu gaida kai Allah da kansa sai da ya sada wa kai saboda gurin ka kai da ya ne ka kai an shafa kowa ana maganar ka kai Jibril je ka gaishe mun Ahmadi in ji rabbu yayin cikar wani wa'adi ku taho da shi na yi mar wani tanadi ka ɗauko buraka ya hauta mu majani yau za mu gana da Ahmadu ni da shi ruwa an biya wuta so su gaida shi kowa ya ƙara shaidawa baya shi tafiyar ta kai ku inda na keɓewa shi ta cikin sama ku baban ku karama ku yi mardu yadda yake so mawa ma Jibrilu in ka je sudratu ka gama daga nan ka dawo ka yi masa sallama aba masoyi ina kuma za ka je Jibril sai ya ce nan aka ce na je shugaba ya ce ka tako gaba zo mu je na kara maka taku sharaɗin aje girma ya kusanci zatin da ya zo da shi jalalar ubangiji ta tafiyar da shi Muhammadu na alkata ko ka shigo da shi akai baka da abin da ba ma kusa da shi akai ya lillahi kuma an zakiya lillahi addai ba tilaiya salawatullahi laika ilahiya wannan gaisuwa a barwa uban anbiya assalamu alaika kai aka bayyana ayyuhan nabi waye shi ya dangana rahama albarkar Allah koina mai so gare ka zai zo shi ya tsuguna da idanuwanka kaga Allah kai da shi kuka yi magana a tsakaninka da kai da shi iya zama na kai ka zama na shi ba burbushi kowa karya leka ya fada karkashi zancen da kai da Allah ba san shi ba an dai fahimci Allah bai barka ba a cikin dukan sharuɗan da ya rattaba ba zai ɗauki rai da darajar ka ba shugaba daga rayuwa ke kaddarar samuwa idan babu kai ta yaya zan rayuwa masoyi takistu bi amdillahi da kalila ولم أتكس غير الرسول سبيلا ولم أرجو مكلوكا سواه فأله إذا ما تبات يكون كليلا فإني مالي لطيف وكادم ولست أرى غير الحبيب جميلا ومالي إذا ما هل كذب سواه وزل رسول الله كان زليلا أنادي يا دار الأمين فإنني ألف أسماء إن وجدت فتيلا فقد شد فقري واقترابي وزلتي وألبس والهاد الكريم بخيلا فقل لي في العالين كل بغيبتي فقل وزري إني أراك جليلا فإن لم تدارك في شؤوني بأنفتي وعاشك مالي من سواك وكيلا فأسبل علينا زيل ستر وأنبت وأسدي إلينا من أداك جزيلا
عليك صلاة الله ثم سلامه وعلى الآل والصحب الكريم أدولا عليك صلاة الله ثم سلامه يا هن هزم الأعداء ومن سوى بارزا عليك صلاة الله ثم سلامه دقيني يا شر السيرة إن في النفس عليك صلاة الله ثم سلامه يرفعني العادي على كل مادي